duk kai ya ake faɗa magana duk haka da ka ce duk abin da ka yi ko ka taɓa ya karya dokan ƙasa yanzu ina ƙarƙashin kulawarka. Gaskiya na gode. Gaskiya wannan aikin ba sauki ba. Ni ma haka aikin nawa ba sauki wallahi. Shekaran jiya na je fashi aka kusa kashe ni. Hawa. An tell me true. Ni ma kaga wannan bidiyon ba bidiyon gaskiya bane. Ba bule da ciki. Sunana Suleiman. Ni ma sunana Sergeant Ebube. Sergeant Ebube. Ya aikin dai officer. Tashi mu je station. Tashi mu je station. Haba officer, kai ba abokina ne fa. Abokin uwarka? Haba don Allah officer. Kai haka. Tashi mu je station ɗin ubanka. Na san ka ne. Kai ba abokina ne. No. Faɗa musu abin da ya kamata ka faɗa musu. Faɗa musu abin da ya kamata. Kai cire fuskanka, buɗe fuskanka. Buɗe fuskanka su ganka. Buɗe fuskanka. Faɗa musu abin da ya kamata ka faɗa musu. Please jama'a, dan Allah, ku danna mana subscribe a cikin wannan link din da za ku ga an rubuta Soro City Comedy a ƙasa. Soro City Comedy. A shi da ku rubuta ku danna subscribe a Soro City Comedy. Ku danna mana subscribe. To shikenan. Ina yanzu ba abin da ran can muku. Sai da ku mun fata alheri. Da iska nan sanda. What? Funka? How possible we hear of this? What?